Zongoninka Gabasu, soon three regions. So Moyawa Mukaduba Kuma Ba government Yazo Ya Berizongon Zongonesun Samo and Fane Kaman government in Nana Adudankwa Akuma. Dominake Haka. Since independence, Monfara, government in Ghana, since independence 1957, Zungone Monsora Baya, Bataba Anyi budget since 1957 to 2016, Bataba Anyi budget Anki, Zamadu Kakudi Muzi Ajara, Zungone Ghana, Bataba Anyiba. Don't see 2016. Dana do dan kwa kufu ado ya ce in Allah ya yarda kun tanye shi ya zo ya zama kujeran Ghana ya saki aiki sai zungune su samu amfani gaskiya kuwa dana kufu ado ya zo policies da ya kawo ya ba ya kawo amfani kore cikin zungune. Kubamu four more to do more for you. Kubote. Kubote. Kubaya Alhaji Mana for Ayawaso North. For 28 years, muna take one direction. Kumabamu sama afana. 28 years, Ayawaso East. Muvote mubapita mereku. Same as Kemi Saki and the Zizu chicken constituency. Inai yada kama mkungene wanansakia. Donsi ku mara muna baya. Kuvut kuba Nana Akufo-Addo. Kuvut kuba Alhaji Mahamudu Bawumia. Kuvut kuba Peter Mereku.